da an kira shi wallahi. Wallahi a ne dan dauka ne. Wai da ma diya nan suka shige haka. Kai ka ce wata sabon kokowa ce za a yi. Wala kai ka ce wata sabon kokowa ce za a yi. Wallahi da kamar wallahi ni na da sabon kowa wa da sai akwai mutane. kan kula su yi ruku kawai su gida. Nan sauran abokan da su ne nan. Ya zama masa yi. Gaskiya ku ta jika ta. Wannan ya yi nan bashi. Kai ko mi kwaɗuwa zai. Mutuwa ba ku yi. To insha Allah. ƙetarewa ne baka ɗaga ne sama. gaskiya yayi kokari wannan da a ce ya dauki takobin noma ai da abin ya gaskiya ina ga da gaba ɗaya manya sai sun abin yayi yawa ma dama ban dauka ba hajiya inda sai to ta za a
Ina